Hi guys, barkanmu da wannan lokaci. Kun san na dan jima sosai ban kawo muku bidiyo ba. So yau na kawo muku wani airdrop ne wanda idan ka yi participation a cikin shi za ka iya samun dala 10, dala 20 zuwa dala 30 har zuwa dala 100 ma za ka iya samu idan ka yi participation a wannan airdrop. So wannan airdrop din an dade ana yin shi amma ni dai sai yanzu na samu damar kawo muku shi saboda idan ka participate a cikin wannan airdrop din za ka samu kuɗi sosai da sosai kuma za ka zo ka gaya min ko da a comment section din wannan bidiyon ne. Amma kada ku mance ku danna subscribe and then ku danna like a cikin wannan bidiyon. Alright. Idan ka bibi ne a cikin wannan bidiyo zan nuna maka hanya mai sauki wanda zaka yi registration da wannan airdrop din, sannan zan nuna maka yadda zaka yi sign in da wannan airdrop din har ka dinga samun kuɗi da shi. Idan lokaci ya suka yi launching wannan airdrop din zaka samu kuɗi sosai insha Allah. So amma kada ku mance kamar yadda nace ku danna subscribe and then ku danna like a cikin wannan bidiyo. Alright, idan kuna ji ana faɗin harkar airdrop, so testnet airdrop yanzu gaskiya su ne airdrop din da ake samu alheri sosai saboda airdrop yanzu ya zama shine hanya mafi sauki wanda mutum zai sa mu samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba, saboda shine ba sai ka sa ko naira ba za ka samu kuɗi kuma insha Allah. Harkar mining ta Telegram kun san yanzu an ban samun kuɗi ko in ce ma an bayi saboda mutane da dama gaskiya sun ban mining yanzu airdrop testnet ne ake yi yanzu wayanda su ne suke ba da alheri sosai. And then ina ƙara gaya muku kamar ku mance ku danna subscribe and then ku danna like a cikin wannan videos ɗin. Insha Allah yanzu na kawo ku bidiyo sosai akan testnet airdrop sannan da harkar desk trading. Trading dai kowane iri insha Allah akan crypto trading, forex trading da desk trading ma kowane irin trading da dai different ways sosai da ake samun kuɗi a nan online space. And then kada ku mance ku danna subscribe, ina ƙara gaya muku sannan ku danna like a cikin wannan videos ɗin. So domin fara testnet airdrop abinda kake bukata kana bukatar wata browser da ake ce ma Message browser, sannan kana buƙatar VPN saboda wasu testnet airdrop dole sai da VPN wayanda zaka rinka aiki da su. So idan ka samu VPN sannan ka samu Message browser insha Allah ka riga ka kare wannan matsala. Domin ka samu wannan abubuwan abin da zaka shine ka je cikin Play Store ka rubuta Message browser insha Allah za ta fito maka sai kai download din ta. Sannan sai ka je cikin Play Store kuma again sai ka rubuta VPN. Da yake already wasu mutane suna aiki da VPN za ka yi download din VPN insha Allah shi ma sai ka rinka aiki da shi. So duk testnet airdrop din da ka je ka shiga idan na turo link kai registration kai aiki da shi idan ka ga bai bude ba so zaka ji ka kunna VPN ne sai kai aiki da shi insha Allah zai bude. Sa'annan duk wani testnet airdrop da zan ga turo muku a cikin wannan YouTube channel ɗin so sai na riga na yi confirmation akan shi na tabbatar da cewa insha Allah wannan airdrop din ba za su iya cutar mutane ba sannan zan kawo muku shi ko da ana shekara ana yin wannan airdrop ne saboda airdrop gaskiya zaka iya participate akan airdrop 10 duka cikin wannan 10 guda ɗaya ne zai zo ya bada alheri sosai wanda zaka iya samu dala 200 har zuwa sama ko nawa zaka iya samu a cikin wannan airdrop. Amma kada ku mance ku danna subscribe and then ku danna like a cikin wannan videos na. Alright, na san yanzu abin da kuke jira in je nuna muku yadda za ku yi participate a wannan airdrop din sannan yadda za ku register tun daga farko har ƙarshe. Sannan idan ka san baka subscribing a cikin wannan YouTube channel na ka danna subscribe and then ka danna like a cikin wannan videos na. So mu je in gwada muku yadda za ku register da wannan website din ko kuma ya ci airdrop din. So na shi na san wannan bidiyon zai taimaka muku sosai yadda za ku fahimci ku yi registration sannan yadda za ku fahimci ku yi ringa participate a wannan airdrop din har lokacin da za su so launching. Already waɗanda suka fara a farko wasu sun ba su dala 33 wasu sun ba su dala 80 ya danganta daga irin participate inda kai. So wannan shine farko kamar yadda na gaya muku idan kun zo dole kuna buƙatar Message browser. Idan kun zo kuna buƙatar Message browser kamar da kuke gani ga tana anan so za ku je Play Store. Yanzu misali za ku je Play Store, bayan kun je Play Store za ku zo ku danna nan wurin search bar sai ku yi searching Message ga ta nan kun gani Message ga ta nan kawai Message already ya ishe ku. So kun gani ga tana a nan wurin ga ta nan. So bayan kun install ɗinta za ku shiga ciki. So bayan kun shiga cikin ta already link din za a je muku shi a description na wannan bidiyon nawa ko kuma a cikin Telegram group ina idan baka yi join ba sai ka je ka yi join insha Allah can zaka ga link din. So in ka zo link din sai ka yi pasting din shi anan. Bayan ka ɗauko link din zaka danna pasting sai ka yi pasting din link din. So ga kunan kuna gani register Efsane. So Efsane shine sunan wannan airdrop din sai ka danna. So bayan ka danna already zai kawo ka nan abun da ake bukata kai ticking nan gurin nan ka saka number wayanka amma sai ka choose abin ga na Najeriya nan za a tura maka abin ga in send referral code send verification code a number ka. So za su tura maka verification code a number ka ko ta WhatsApp ko kuma ta Telegram ka tabbatar tana active a WhatsApp da Telegram sannan ga
invitation code na already shi yana kan link din. Sannan nan sai ka je ka sa strong passport, ga sunan kai confirmation. Strong passport shine ka haɗa wasu kalmomi wanda za su ba passport ɗinka kariya mai kyau, wanda ya zamana babu kowa ne zai iya hacking ɗin wannan passport ɗin ba. So wannan shine. So bayan ka yi wannan, so ka zo ka danna taking register ɗin nan, ga wuri nan taking register. So bari in nuna muku wani abu a nan gurin. So ga nan wurin in ka zo, so in za ka iya sace in Nigeria, amma hakan zai zama maka wani aiki. So saboda a waya ne ba a kwamfuta ne ba, zai zama maka wani abin nan. So za ka zo ka duba za ka ga Nigeria a nan. So in kana tafiya za ka ga Nigeria. So kun gani ga Nigeria na a nan gurin. In ka danna Nigeria, so za ka nuna ka rubuta number wayanka. Bayan ka rubuta number wayanka, za ka danna nan gurin send verification code. Za su tura maka verification code a cikin WhatsApp ɗinka. Kuna gani gashi nan, za su tura maka verification code a cikin WhatsApp ɗinka. So ka je ka yi confirming. So bayan ka register, yadda za ka yi ka abin nan, ka yi login. Bayan ka yi login sai ka shiga cikin wannan airdrop ɗin. So zan yi login ɗin nawa saboda ni already ina register, kuma zan nuna muku dalolin da suka bani, wa'inda da sun yi launching wannan airdrop ɗin zan cire abina insha Allah. So idan sun tura maka confirmation, ka riga ka register already, ka san passport ɗinka, ka san number wayar da ka sa. So za ka zo nan ka danna login, gashi nan a nan sama, kun ga register ga login. So za ka danna login. So za ka danna login ɗin nan. Bayan ka danna login ɗin nan, za ka zo ka danna nan gurin kamar dai yadda muka yi a can. So za ka yi searching in Nigeria. So na wuce, za ka yi searching in Nigeria a nan gurin. So ga Nigeria nan, za ka yi searching in Nigeria, ga ta nan za ku gani. So za ka sa number wayanka. Bayan ka sa number wayanka, za ka sa passport ɗinka. Already na riga na yi saving ɗin. Sai ka danna verify your home, ka tabbatar da cewa kai mutum ne, ba robot ne yake aiki don abu ba. Sai ka danna login ɗin nan. So bayan ka danna login ɗin nan, zai successfully zai shiga ciki. So bayan ya shiga ciki, nan ga nan guri nan, ni already na riga na yi na yau. Duk kuka danna, za ku danna sign in ɗin nan. So za su ba ku wannan available ɗin nan, za su ba ku shi ƙwara 400. So wannan shine za ku yi converting zuwa dollar idan suka yi launching ɗin wannan airdrop. So gashi nan kamar yadda kuka gani, wannan duk wanda na yi ne, kusan ai kwana ina ganin nawa ana wannan airdrop. So idan kuna son ku ga sauran information na account ɗinku, za ku danna nan gurin. Bayan kun danna nan gurin, za ku danna spot account. So kun gani ga dalolin da suka bar nan already, yanzu sun ban dala 31, wanda idan da su yi launching wannan airdrop zan cire kuɗi na lafiya lau. So yanzu ba a yi launching bane, shine yasa. Kun gani ga kuɗin da airdrop ɗin yake, gashi nan yana price in. So gashi nan frozen EFS. So gashi nan yana farashi akan dala 3. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So idan ka koma nan ga tax in center, ga sauran dai information na wannan airdrop. So wannan shine da za ku register da kuma yadda za ku yi participate an ku dinga samun kuɗi don airdrop. So wannan shine. Allah ya samu dace. Peace.